haka yake Dr. Ɗanmaraya Jos da waƙarsa ta me akwai ka gane. Wata rana kana da shi kana da halin badawa baka da wato kana da abun badawa baka da hali, to da fatar za ka yi amfani da shi ka gane wato tun yanzu ka yi abin da ya kamata. Mita 97.5 ake sauraro Albarka Radio Bauchi. Kafin mu ci gaba ga wannan sako. Muna so mu sanar da al'umma masoya tare da magoya bayan Peter Obi da Yusuf Dattiba Ahmad da jam'iyyar Labour Party cewa a halin yanzu Peter Obi ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne ko wata jam'iyyar siyasa, ba ce cikakken ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. Don haka muke roƙo ga jama'a da mu guji duk wata fosta da ke ƙoƙarin yaudarar ku akan cewa Peter Obi shine mataimakin Atiku. Don haka ku kula da kyau, ku buɗe idanuwanku, kada ku bari su yaudare ku. Peter Obi yana cikin jam'iyyar Labour ne, jam'iyyar uwa uba da 'ya'ya. A lokacin zaɓe ku kaɗa ƙuri'ar ku ga Mr. Peter Obi na jam'iyyar Labour. Wannan sako ya zo maku daga jakadun Peter Obi na Arewa, wato Upnorth Ambassadors for Peter Obi. Obedient, ka spread the moon poster nan. We are pasting posters everywhere in Sabon Kaura, even the streets. We are going around, we are pasting posters. Na gode muku, daidai ne. Obedient family, yes. We are for obedience all over.